Allah kawo dubunsa, Allah irinsa Allah kawo mutum dubu, Allah karo mana ɗaukaka, Allah ƙara muku basira kuma, muna a ɗaura kuma yadda suka zo lafiya, Allah sa su kuma lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. saurara kowa ya saurara yake. Assalamu alaikum yara. Shekara da shekaru bayan yi mafi karatu ne an da musu albarka, amma ban ji daɗi yadda na gan ku a zaune a ƙasa. In Allah ya da za mu kawo muku abin da za ku yi zama kabara. Na biyu kuma ku ne manyan gobe don kuma rana za mu tafi ɗan kuna ji na ko? Shawara guda uku zan ba ku. Na farko ku bi iyayen. Kuna ji na me nace? Duk wanda bai bi iyayen shi ba ko wuta yake shiga. Kuna so ku shiga wuta? Bi iyayen. Na biyu kada ku yi shaye-shaye. Kun ji ko? Me nace? Kuma da inda ake shaye-shaye ku fita a guje. Kuna ji na ko? Don shi shaye-shaye yana ɓata rayuwa. Ai kuna so ku ce gobe kun shugaban kasan mu ko ne gwamnonin mu ko su ma haka suka fara su. Kuna ji na ko? Na uku kuma ku ɗauki karatu da muhimmanci da na arabiya da na boko. Kuna ji na ko? Kun kuna da wannan shi ke nauna za ku fi ne ma. Za ku kuna da manyan motoci da sauransu. Kun ji ko? To Allah muku albarka gaba ɗaya. Allah taimaka iyayen ku. Malaman ku kuma ku bi su. Ku ji maganar su. Kun ji ko? Da duk wanda bai malamin babbata yake. Ku dinga bin malam duk abin da malamu suka ce ku bi saboda su ne kamar iyayen ku a nan yanzu. Kuna ji na ko? Su suke karantar da ku ko ba haka ba? Allah muku albarka gaba ɗaya. 1 minute sorry. To assalamu alaikum. Sunana Nura Abdulmalik, Head of Social Mobilization kuma ina wakiltar Institution Secretary saboda an kira shi a Subeb ya so ya zo. Allah madaukakin sarki baya bukatar komai a wajen dan adam, amma sai ya ce idan na baka ka gode sai in kara ma da in shekartu